jihohi 10 da suka fi fama da cunkoson ababen hawa traffic kenan ba mafi tsanani a Najeriya. A lamba na 10 muna da jihar Enugu. Wannan jihar fa ta zo a lamba na 10 inda cunkoson ababen hawa a wannan jihar fa ba a cewa komai, ana samu sosai musamman a babban birnin jihar. A lamba na 9 kuwa muna da jihar Delta. A jihar Delta musamman Warri da Asaba, wa'annan garuruwan fa an fi samun cunkoson ababen hawa a wannan jihar fiye da duk yanda kake tunani. Kana a lamba na 8 muna da jihar Kaduna. Ni yayi mamakin ganin jihar Kaduna, ita ma fa wannan jihar fa ana samun cunkoson ababen hawa musamman da safe in za a je aiki ko an taso, abin sai wanda ya gani, ba na wasa bane. A lamba na 7 kuwa muna da jihar Ogun. Jihar Ogun ta zo a lamba na 7 daga cikin jerin jihohi da aka fi fama da cunkoson ababen hawa a kasar baki daya. Kana a lamba na 6 muna da jihar Anambra. A wannan jihar fa cunkoson ababen hawan da ake samu ba a cewa komai, musamman a garin Onitsha ana samun cunkoso fiye da duk yanda kake tunani. A lamba na 5 kuwa muna da jihar Kano, cibiyar kasuwancin Arewa. Yawan jama'a na kasuwanci suna haddasa cunkoso a wannan birnin fiye da duk yanda kake tunani, wanda idan an taso aiki ko in za a je aiki da safe abun babu kyan gani. A lamba na 4 kuwa muna da jihar Oyo, musamman a babban birnin jihar cunkoson da ake samu ba a cewa komai, da safe in ka fito ba a cewa komai, cunkoso ne sosai ba kaɗan ba. Kana a lamba na 3 muna da jihar Rivers. Wannan jihar fa ta zo a lamba na 3 daga cikin jerin jihohi da aka fi samun cunkoson ababen hawa a ƙasar baki ɗaya, inda cunkoso a wannan jihar ba a cewa komai. A lamba na 2 kuwa muna da FCT Abuja. Ana samun traffic fiye da duk yanda kake tunani idan dai ka fito ta City Gate misalin karfe 5 na yamma zuwa karfe 6, sai ka yi da na sani yanda zaka wani makale a cikin traffic ba a cewa komai. Kana daga nan zuwa Kubwa da sauransu, cunkoson da ake samu hankali ba zai dauka ba, wani ma sai kaga an tsaya cakka dade. Sai da karshe a lamba na 1 muna da jihar Lagos. Cunkoson da ake samu a jihar Lagos abun ba sai an ce komai ba, abin yayi muni fiye da duk yanda kake tunani, tunda ma har ta kai tana ɗaya daga cikin birni da aka fi samun cunkoso a duniya baki.